Ya ina tafiya kawai ka bangaje ni na san mene ma? Ban gane haka waye kai to dan na bangaje ka. A ni ba kowaye bane amma zaka san ko ni waye. To in sani kai gaggare na hankali mana. Ya hanya ta kace? Haka ce? Ya mu tawo hanya ka dinga wani bubuda mana hanya kace. Kawai sai ka bangaje mutane. Da rashin kutunci. Haba. Haka ake yi. Kawai sai ka bangaje mutane haka ake yi. Kai. Ku kullun sai na neme ku ban ga ku ba sai yau. Bare kai tsinan ne na neme ka. Amma Allah tsine ma albarka. Na caje ka, na duba ka, duk baka. To yau Allah ya kama ka. Kai ma ne maka nake ai. Ka sa ta akwai uku ka gudu ko? A ofisa ba ka bane. Wallahi ka sata, wallahi ka sata. Ba ka bane ofisa wallahi. Yanzu da kai na kama ka. Zan karere ya ku. Idan na karere ya ku, in zo in tafi da ku. In balla ku, in kai ku wallahi kuma kowa sai ya aman kuɗi. Ai ni yanzu ma baka kama ni ba. Wallahi daga nan sai inda na nufa ba inda ka tafi da shi dai. Yo ni laifi ne da za ta tafi da ni? Har me za ta tafi da ni? Ban gane ba ta tafi da kai ba. Haka ce ko? Kai barin nan kudin na fi kula da ta. Haka ce ko? Haka ce ko? Za ka ga yadda na ce. Haka ce ko? Wai go. Haka ce dai. Na ɗan. Za ka ba hanya ko ba ka ba hanya ba kai ma. Za ka raka shi ko ko? Na ɗan wai. Kai. Za ka raka shi ne ko kai ma sai na ka tafi da kai sai gajeren wando wallahi. Ka ga marasa mutunci. Hanya ai ta muci.